'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau na shigo gonar ɗaɗɗoya ko tsiron ɗaɗɗoya. Ɗaɗɗoya ita ake kira basil, dube ta gani. Gonar ɗaɗɗoya wato basil leaves. Basil leaves shine raihana albustani. Ga ƙanshi, ga daɗi, ƙanshinta ya kai a ce kamar ƙanshin kanumfari. To yau zan sha karatu akan basil leaf. Basil leaf wato ɗaɗɗoya. ɗan uwa saurare ni kaɗan. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Wannan tsiro da ake gani na rike shi gashi da kyau, har da ma furansa gashi nan. Wanda suka san shi sun san shi, wanda ba su san shi ba ina neman Allah ya sa su san shi. Shi wannan tsiro larabawa sun kirara shi, wato akwai daga cikin sunayen da suka bashi kamar raihanul hulwi, kamar raihanul kafur, kamar raihanun na'ana'i, kamar raihanul barri, kamar raihanul sulaimani, kamar raihanul girfa, kamar raihanul laimuni, kamar raihanul azurak. To yau na zo raihanul bustani. Raihanul bustani, ubangiji subhanahu wata'ala ya ba mu labari inda yake cewa bismillahir rahmanir rahim, wal arda wada'aha lil anam fiha fakihatu wan nakhlu dhatal akmam wal habbu zul asfi war raihan. Wal habbu zul asfi war raihan huwa raihan. Wal habbu zul asfi war raihan fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Dan uwa, wannan tsiro na raihan, Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna ikonsa da gwanintarsa da buwayarsa da hikimarsa da luɗufinsa na bawa al'umma kariya, lafiya da makamantansu. Kamar yadda na ce ina da daɗin ƙanshi, da shi ake kori ma, wasu da shi suke kori. Sannan abin mamaki, wato ajiyar da Allah subhanahu wa ta'ala yayi suna da yawa. Wato a cikinsa akwai vitamin A, akwai vitamin K, akwai vitamin C, akwai magnesium, akwai potassium, akwai iron, akwai ainihin calcium, akwai folic acid. Waɗannan abubuwa ɗan uwa wallahi yana da matukar amfani. Kai bari mu fara tafiya wajen dattijai tsofaffi, don Allah a samun musu wannan ganye, a kirɓa musu shi, a ɗan haɗa da yaci ta kaɗan da kanumfari, a dinga ba su dangane da ciwon gaɓoɓi kamar shan shayi. Ina gyara bone, ƙashi, wato masu irin rheumatism, masu irin arthritis, masu irin gout, masu irin ainihin wanda suka ci nama shine gout din, masu osteoarthritis, dukkaninsu za su iya samun kiwo. Har ma wani ya ce min dan Allah malam, backbone ɗinsa wato ƙashin gadon bayansa ina ba da pains, ya za a samu waraka? Ga shayin na'ana wacce Allah ya ce war raihan wal habbu zul asfi war raihan fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Da wace ni'ima ce ta ubangiji za ku karyata? Kai wallahi ina tabbatar muku wannan sirrin gonar da nazo shuka ta ne kawai dan na yi wannan bayanai akai. Allah subhanahu wata'ala bai yi ta da wasa ba. Akwai yanzu mai shuga, ganyen nan kawai za a dinga ɗiba, ganyen ana bawa mai shuga in yana sha. Kai da za ka haɗa ta da wannan bitter leaf ɗin da wannan ganyen na rihan kana sha, in ka sha babban cibi to za ka dinga cin madaidaicin sukari a ranar. A ce da safe kana tashi ka sha babban cokali
to insha Allahu za ka iya shan wato madaidaicin shuga a ranar ba tare da ya cutar da kai ba. Ina maganin shuga banda alamil mafsal, aromatism, su arthritis, kai jifa har yana hana numuwul bacteria, shine haɓaka na ƙwayoyin cututtukan bacteria a cikin jiki. Kenan waɗanda aka yi wa chemotherapy masu ciwon daji, chemotherapy maza ka dinga shan shayin wannan abar, in Allah ya yarda zai baka sassauci da gudunmawa. Leaf wato bishiyar ainihin kori mai kyau dan uwa, ita wannan bishiya irin abubuwan take akwai naubatul qalb, shine heart attack. Idan mai heart attack ya zo ina amfani da wannan, to insha Allahu zai samu sassaucin sauki. A shayi ake sha, musamman ma ka dan sa dan lemon tsami kana matsawa kana shan ganyenta a shayi. Kuma abun mamaki shi dai mai heart attack din nan, wato mafi karfi irtifa'ur ragad shine high BP, tana sauke high BP idan za a dinga shanta gwargwado a shayi. Ita dai wannan da kuke gani shayinta kawai, amma raihanatul bustani wadda ake shuka ta ana nan ana sai da ita. Sannan nazalatul burdi, saukar yoyon hanci, ina masu asama, ina masu tsoron corona, to dan uwa ga wacce za ta baka kariya da gudunmawa wajen tsai da yoyon hanci, tsai da atishawa, tsai da tari, tsai da riƙewar numfashi. Ka sha sinadarin ganyen wannan abar da ake kiranta ɗaɗɗoya, wadda bature ya kirawo ta basil leaf, shi kuma laraba sai kiranta rihan, kamar yadda Allah ya faɗe ta ainihin rehan tana daga ciki, don su nau'in suna da yawa. Haka kuma ɗan uwa wato la ilaha illallah, akwai amaradu shekuha, yan gerontologist wato masana abin da ke atakin ɗin gangar jikin ɗan adam ya zama tsoho, to ita idan ana shanta to insha Allah tana dakatar da lalacewar gangar jiki, musamman idan an tsufa. A dinga shanta a shayi. Akwai bayanai da yawa wanda ainihin nasarorin da suke cikin wannan tsiro ina da yawa. Daga ƙarshe zan ce anti-cholesterol ne, bad cholesterol. Shayinta ina narkar da mummunan kitse a cikin jini, mummunan kitse a zuciya, mummunan kitse a cikin hanta, mummunan kitse a cikin kwakwalwa, mummunan kitse a cikin tumbi, mummunan kitse. Kai wannan anti-cholesterol ne, don akwai abin da ake kira wata halitta fat drophle, ƙiɗiratid duhuni. Fat drophle halitta ce wacce take narkar da mai a cikin jikin ɗan adam. Wannan aya ce, inna fi zalika la'aya, inna fi zalika la'aya wa fil ardi ayatul lil muqinin wa fi anfusikum. To za a samu. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu daga Nura Salihu Adam Salihan Nur.